Masu sauraro barkanku da wannan lokacin, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. Idan muna sanar da kai idan yau ka fara shigowa wannan channel din namu na Sport Hausa News, da ka danna mana subscribe kana ka danna kararrawa domin sanar da ka daga baran mun dora. A yau muke samun labarin cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta shiga baratin dan wasan Crystal Palace da kasar Faransa, Olise mai shekara 22. Inda za ku ji cewa Manchester United din tana da kwarin gwiwa cewa ta yin tsakanin euro miliyan 70 zuwa 60 zai isa siyan dan wasan bayan Ingila Jared White mai shekara 21 kafin ranar 30 ga watan Yuni. An sanar da kungiyar Arsenal da Manchester City cewa Newcastle za ta saurari tayin sama da fan miliyan 80 kan dan wasan tsakiyar ta na Brazil, Bruno Gomes mai shekara 26 a wannan babarar. Manchester United ta shiga baratin dan wasan baya na kasar Spaniya Michael Gutierrez mai shekara 22 daga Girona, amma kungiyar ta United suna fuskantar gogayya daga kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da West Ham United. Arsenal na fargaba kan zawarcin dan wasan tsakiyar Real Sociedad da Spaniya Martin De Zerbi mai shekara 25, inda dan wasan ya ce ana alakanta shi da manya-manyan kungiyoyin Turai. Dan wasan ya ce jita ce kawai dai yana farin cikin zamansa a kungiyar kwallon kafa ta Real Sociedad. Tuni dai kungiyar ta Arsenal ta shiga zawarcin wasu 'yan wasan tsakiya. Manchester United za ta nemi sabon dan wasan baya na tsakiya, inda kuma Manchester United din ke kokarin raba gari da dan wasanta na Faransa Antonio Martial mai shekara 28. Kungiyar kwallon kafa ta Ajax ta shiga baratin tsohon kociyan Brighton da Chelsea Graham Potter, wanda kuma yana cikin jerin waɗanda Manchester United ke zawarci a wannan kakar don mai gurbin Erik ten Hag. Graham Potter ya yi watsi da tayin farko daga Ajax saboda albashin da suka sawa kociyan. Kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da Paris Saint-Germain da Bayern Munich duk sun shiga baratin golan RealMadrid da kasar Ukraine Lunin mai shekara 25. Kasar Canada ta tuntuɓi tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kan jagorantar tawagar kasar zuwa gasar cin kofin duniya na 2026. Napoli ta shiga farautar sayan dan wasan gaban kasar Canada Jonathan David mai shekara 24. Ita kuma kungiyar Stuttgart ta shirya tsaf don mayar da dan wasan Jamus Dennis Unda mai shekara 27 a matsayin dan wasanta na dindindin da wanda ya zo daga kungiyar kwallon kafa ta Brighton a bazar da ta gabata. Duka nan ne karshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan me duka ya so.